Subhanallah sannu. Nana kasra. Why ne kai? Sora internet. Ya kake da yau. Ka kalle ni mana. Ni ne ba Alhaji Buba. Kai. Ya kake mun haka? Ataka. Ya me haka? Kamar ta magana ma. Kallana ataka. Wai. Lafiyanka? Eh? Ya. Dalla kuma magana ma. Ina wanda yake kasa? Shine. Wannan lafiyan ka ta jira da rafe dai. Sauran wai. Ati. Sauran anti balki? Eh. Kai Kamar ta magana mana. Rana. Ya kuke dariya ba? Ya kuke dariya ba? da lamma ka tsafa. Kai. Ya kuke mun haka? A'a. Alhaji Buba ne bane. Alhaji Buba? Eh. Ba san Alhaji Buba. Anti balki? Wani yana garba ku da lafiya. Ya jan masa. Ya jan ku.